shine addu'an da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce addu'a ne wanda ba a mayarwa. Wanda yayi addu'a da wannan to kawai qata'an an amsa addu'a, ba za a mayar da wannan addu'an ba. Ka roki Allah da wannan addu'a, sannan ka faɗi bukatun da kake so Allah ya maka, to hazihi da'awatun la turaddu, addu'a ne wanda ba a mayar da ita. shine la ilaha illallah al-halimul karim, la ilaha illallah al-aliyyul azim, la ilaha illallah rabbus samawati sab'i wa rabbul arshil azim. rabbi inni as'aluka an turiha qalbi wa fikri wa an tasrifa anni shitatal aqli wat tafkir. sai ka karo abubuwan da kake so Allah ya yi maka. la ilaha illallah al-halimul karim, la ilaha illallah al-aliyyul azim, لا إله إلا الله رب السماوات ورب العرش العظيم. ربي إني أسألك أن تريح قلبي وفكري وأن تصرف عني شتات العقل والتفكير. wannan addu'an manzon Allah ya ce in ka roki Allah da shi, Allah ba zai dawo da bukatun da ka roka ba, za a amsa maka. Muna roƙon Allah ubangiji ya amsa mana.